Masu sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin babbar tashar mota labarai. A yau dai a cikin tashar tamu mun kawo muku wasu jaruman kannywood mata waɗanda ke kama da 'yan uwansu na jini kamar an tsaga kara. Masu sauraron mu kar da dai ku manta ku dangwala mana subscribe a cikin wannan tashar tamu. Hanya mafi sauƙi kenan da za ku ringa saduwa da sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section.